sai tambaya ta gaba ta wannan mai tambaya na cewa me ya hukuncin wanda bai ba yara kanana tarbiyya wanda su balaga ba. Tarbiyya ta ma'ana ko tarbiyya ta renon yara ko tarbiyya ta azkarun tarbiyya. To tun da ke yaro an ce ya koya masa sallah tun yana da shekara 7, ai kowane addini kenan za a iya koya masa, amma sai a ja kunnensa kar ya rika yin maganganu a cikin yara yan uwansa wanda suka shafi abin da ba a so a bayyana na sirrin rububiyya. Yaro zai iya karɓar ɗariƙa, zai iya yin tarbiyya, in wayayye ne za a iya ba shi muƙaddamanci ma. Hukuncin magidanci wanda yake yana gina ‘ya'yansa gidaje? Ko tsinewa a kai masa fara kare tsinewa ‘ya'yansa, an yi tsinewa ‘ya'yansa ai ya tsinewa kansa, domin ya mutu ‘ya'yan ne za su gaje shi, in suka zama tsinannu kaga bayansa ya lalace kenan. Kar a riga yin haka, annabi sallallahu alaihi wasallam baya son haka. Wata rana ana tafiya sai wata mace tana tsinewa rakuminta, Allah tsinewa rakumin nan, Allah tsinewa rakumin nan. Sai annabi ce to a ware wannan rakumin da aka tsine masa kare zama cikin tafiyan mu. La tashabuna naqatun alaiha la'natun. Kada rakumin da yake dauke da la'anoni ya bi mu a cikin tafiya. Ganan la'anan abu Allah tsine ba kyau. Wani tambaya cewa menene musulmin cin maganin karfi a musulunci? Cin maganin karfi. Cin maganin karfi a musulunci. Maganin karfe ya kama ka? To shi menene aka ci ne abun najasa ne ko magani ne wanda ba najasa ba? Idan da najasa a ciki ba kyau, amma in ne magani ne ba najasa ko sassakeke ne ko saiwa aka tona ko fatan wani abu wanda aka yanka aka yi maganin da shi, ai ana yin magani a musulunci ba hana ba. Amma dai na riga na ce maganin sai ya zama babu najasa a ciki. Aha. To. Suna abubakar da mutane da aiko da wannan takarda. Yake shi soja ne, amma ya samu kuskure ya abin dan uwansa ba da sani sa ba. So yana kun ce masa bayanin abin da yake kansa da ku. Kuma yana roƙon ce ne masa addu'a, an kulle shi wurin shekara 12 kenan. Yana neman ce ya yi addu'a, amma yana so ya samu wancan hukuncin tukuna. Wai da ya harbe shi ya mutu ne ko ya rayu? A to in ya rayu in ya mutu kam sai ya yi kafara. Wata mata ne ta tana sauraron rediyo a kan kallawa. Tana son a ba ta dalilin tijjaniya kuma a nuna sharuɗan da ke ciki. To mai matar da take son ta karbi da rigar tijjaniya ta hanyar rediyo, rigar tijjani Allah da yana son a tijjaniya, yana son mai tijjani shi yake wazkurullah kaseeran la'allakum tuflihuna wazkur isma rabbika bukratan wa asilan inna Allaha yuhibbut tawwabina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce at-tayyibuna dhanbi kaman la dhanba lahu. Duk wanda yake tuba wa Allah, Allah zai rubuta masa kaman bai taɓa yin laifi ya yafe masa. Wato kaman mai tuba wa Allah sau 20 ko sau 10 ko sau 30 ko sau 50 a ɗaya rana Allah ya yafe masa dukkan zunubansa. Amma wanda yake tuba wa Allah sau 230 shine dan dariƙar tijaniya, da safe 100 da yamma 100 a wajen wazifa 50 ko ga jauhara ya zama 62 kenan, 200 a istighfari 30 ko istighfari 30 an hada da istighfari 230 kenan shine tuba wa Allah. To kaga wannan ya zama tawwabu ne, fa'alun ne littawbati ba fa'ilun ne littawbati ba fa'ilun bane. At-taibu fa'ilu ne, at-tawwabu kuma fa'alu ne. Saboda haka Allah yana son masu tuba, ɗan ɗariƙa yana da cikin masu yawan tuba din.
saboda haka ya ce ai zikiri mai yawa a ajewa mutum ya ajewa kansa wani zikirin da zai rike safe da yamma duk wannan ishara ne zuwa ga tijaniya ne amma ba ce dole ko wani musulmi sai yayi ba a inna hazi tazkira wazi aka yi kuma man sha'a attakhadha ila rabbi sabila wanda ya ga dama ya dauki wannan hanya zuwa ga Allah ubangijinsa saboda haka idan mutum ya zo zai karbi da riga wajen mu masu bayarwa sai mu faɗi sharadi na farko in ka karbi tijaniya ba za ka bar ta ba za ka rike ta har iyakan zamanka na duniya babu ranar barin tijaniya na biyu ba a hada tijaniya da wata ɗariƙa a cikin ɗariƙun waliyu ko gadiriya ko shazaliya ko nakshabandiya ko nasiriya ga ɗariƙu na wajen 300 da wani abu ba a hada tijaniya da kowacensu sannan in an shiga ba a fita ba a hada da wata ɗariƙa ba a ziyarar wasu waliyai sai wanda suke cikin ɗariƙar tijaniya amma dukkan wurin allah muna son su muna girmama su sannan kuma za a girmama iyaye a yi musu biyayya maza kenan mata kuma za su girmama mazajensu su yi musu biyayya sannan kuma za a yi jam'in wazifa za a yi jam'in zikirin juma'a maza kenan mata duk inda suke nan suke ibadarsu kuma ba a shan taba waɗannan sharuɗa su muke gaya mutane in sun karɓa sai mu ba su ɗari ga shehu tijjani lazimi da wazifa da zikirin juma'a yayin matar na muna fatan matar tana ji idan ta ji ta ɗauka na ba ta zai ga shehu tijjani ka ce alhamdulillah ta karɓar da alhamdulillah ita take ko shi yake ko duk suka ƙi nan da ya sa ta ƙi kwanciya da mijinta ai duk matar da mijinta yana son ya kwana da ita taƙi a daren ma mala'iku za su kwana suna tsine mata balle shekara guda a daren ma mala'iku za su kwana suna tsine mata in ta ƙaurace wa mijinta ta hana shi kwanciya to saboda haka in ba da yardan mijin ba a zama haka shi kuma namiji an masa faɗa kar shi ma ya ƙi kwanciya da matarsa idan ya yi kwanciya da matarsa tana lafiya yana lafiya shi dai baya so ya kwanta da ita baya so ya jima'i da ita to an ba shi wata 4 daga wata 4 ko ya koma ya yi jima'i da ita ko a kashe masa aure illazina yuruna min nisa'ihim tarabbusu 4 ashhur wa in fa'u fa inna Allaha ghafurur rahim wa inna talaqa wa inna sabili wannan ne tambaya cewa ina son san gaskiyar lamari game da aiki da rawanai da kuma ilimin ramli shin akwai shi a cikin addinin musulunci ilimin me ai ramli haqqur ramli mai tambaya ina tambayan wai aiki da rawanai da kuma haqqur ramli wato aiki da rawanai su ainihin aljannu komi da ya shafi addini mu ne yan adam mu ne gaba da su wajenmu suke nema ba ma neman komi wajensu idan kaga mutum ya sauka kasa har yana aiki da rauhanai to shine ya lalata kansa idan abun bai kauce wa addini ba komai in ko ya kauce wa addini akwai laifi haɗin ramli kuma an yi khilafa a ciki wasu malamai sun ce ba shi da kyau wasu sun ce a ba komai sai abin da mutum ya zaɓa duka wannan mai tambaya yana tambaya wata kalma ce na ra'ina inda aka zo kowa ya ce ya zo da zina a wani da kolo ra'ina da kolo zuwa shi ra'ina ne tambaya yana so masarar ra'ina wato ru'una zagi ne a cikin maganan yahudu zagi ne to a larabci kuma kiyayewa ne idan yahuda suna so su yi magana da annabi maimakon su ce unzurna dakata mana sai su ce ra'ina ka kiyaye ni kamar ka dakata min din ne amma kuma da nufin zagi irin na yahudawa a cikin maganar to shi ne aka hana wa sauran musulmi kan su riga jin maganar yahuda suna gaya wa annabi ra'ina a su ce ne unzurna ka dakata mana domin ra'ina din zagi ne a cikin lugan yahudu
saboda haka aka hana su. Masu yin hujja da wannan wai akan lasƙam ɗinmu laifi ne, ba haka ba ne. Lasƙam ɗinmu ba laifi ba ne. Ai mun karanta salatul fati suna ji, muna ce اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أمرك والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم مكتي با إلى صراطك السقيم با da mun ce ila siradika saqimi ne to asqam sai ya zama abokin tafiyan saqim din nan ne aka bibita, amma mustaqim shine aka mai da shi asqam din ba saqim ba, kuma abin da bai shafe su bane tunda ba dariƙar su bace. Aha. Tambaya cewa yariya ta balaga ya dace da shiga aikin soja ko aikin agaji. Yarinya in ta balaga za ta shiga aikin soja ko aikin agaji, waɗannan abubuwa na mata su shiga soja ko su shiga ɗan sanda ko su shiga agaji, wannan ya rage nasu. Mace abinda duk take yi kar ta manta ita musulma ce, kar ta mai da kanta namiji, ita fa mace ce amma musulma. Saboda haka ta kiyaye kanta, ta kiyaye addininta, ta kiyaye mutuncinta. Alhamdulillah. Sai ya tuwa karfin Allah ya mana gafara, Allah ya shiga mu, Allah ya kiyaye mu, da iyayen mu da malamu, Allah ya saka shi wani mu da alheri. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya a kasar mu, Allah ya kiyaye mana kasar mu, Allah ya sa mu zauna lafiya. Allah ba mu alherin duniya da lahira, Allah ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira. Masu neman addu'a mu, Allah ya biya bukatan mu, Allah ya biya bukatan su. Abinda suke tsoro Allah ya kiyaye su, abinda suke nema Allah ya ba su. البركة النبي صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاتحة الصلاة الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. السلام عليكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الإنسان مكية وهي 9 آيات. الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليرى أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق
والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سورة الزلزال wannan sura da ake ce mata suratul zilzali manzo Allah yana makka aka saukar da ita tana da aya 9 tana farawa da haka bismillahir rahmanir rahim idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha. Ubangiji yana cewa alamomin tashin kiyama akwai girgizar ƙasa mai yawa wanda ba a taba ganin irinta ba. Ana yin girgizar ƙasa a cikin rayuwar duniya, amma wannan ta ranar tashin kiyama ba a taba ganin irinta ba. Idan dai aka girgiza ƙasa girgizawanta wa akhrajatil ardu asqalaha, ita ƙasar da aka girgiza ta zai ta fitar da dukkan nauye-nauyen da suke cikinta na fetur da gas da zinariya da abubuwan da ake tonowa daga ƙasa har zuwa kaburburan da aka binne su ma za su fito, duk ƙasa za ta zubar da kayan da ke cikinta. bakar insan ɗan adam sai ya tsaya yana mamaki, ban taɓa ganin wannan ba. Ga yadda zama ta zama an kyakketa sama, ga taurari suna zubowa, ga ƙasa tana girgiza, ga duwatsu suna yawo sun zama kamar atafa. Sai mutum yana mamaki me yasa aka yi haka. wakarar insanu malaha, sai mutum ya tsaya na me yasa mun kasar ne ta zama haka yanzu. yau mai izin tuhaddin akhbaraha, rannan kasar za ta ba da labarinta abubuwan da aka yi a bayanta duka na alheri da na sharri sai ta faɗa. yan rabbuka wela domin ubangijinka ya riga ya umurce ta da yin haka ita ƙasar. yau mai izin rannan ne yasdurun nasu, mutane za su tisgo, wato hawowa. in za a shiga gangara ana ce warada, idan kuma za a hawo daga gangara za a yi sama sai a ce sadara. wato abinda mutum za a gani ƙirjinsa ne zai fara fitowa in zai haura, saboda haka ake cewa su duru hawowa. yau mai zai rannan ya durun nasu, mutane za su hauro daga kaburburansu ashtatan daban-daban, mutanen kirki, mutanen da ba na kirki ba, waɗansu za su fito suna la ilaha illallah muhammadu rasulullah, waɗansu kuma suna faɗin abubuwa daban. wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna yana jibami, sai Allah ya aiki Jibrilu ka tambaye shi me yake tunani ne haka. shanin al'ummarsa, in shanin al'ummarsa ne bari ka gani, kar ka damu, musulmin ne ko ba musulmin ba kake damuwa, kar ka damu. Jibrilu ka je da shi baqiya, aka je da manzo Allah baqiya. Jibrilu ya bugi wani kabari, sai wani ya taso da farin fiska yana faɗin la ilaha illallah muhammadu rasulullah. sai aka ce ya kwanta. aka je wani kabari, Jibrilu ya buga, mai shi ya daji yana ihu wayo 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 halakarsa. sai Allah ya ce wa annabi to karka damu, ga mutanen ga yadda za su tashi, wanda ya bi ka yayi imani da kai ga iri yadda zai tashi, wanda kuma ya ƙi ka bai imani da kai ba ga yadda zai tashi, karka za karka damuwa. liyurau a amalahun za su hauro ne su shigo filin kiyama, liyurau don a nuna musu amalahun ayyukansu. kuma ya mar misali zarratin khairan, duk wanda ya aikata aikin alheri ko mi kankantarsa, ko kamar zarra ko kamar kwayar komayya, zai ya rahu in bai bata ba zai gani. domin akwai mubidatul amali, akwai ayyukan da mutane suka yi masu rushe musu ayyuka.
idan mutum bai irin wannan ba komai kankantar abin da aikata na alheri za a ma ninka masa kowane ɗaya ya zama 10 idan imaninsa ya yi ƙarfi aikinsa ya ƙara kyau sai ya zama kowane guda ɗaya sai ya biya shi 700 wasu da zai fi kuna mara fi sabi idan imaninsa ya ƙaru mu'amalarsa da bayan Allah ta ƙaru ta yi kyau sai a kai shi kamar hadisin Abu Hurairah da yake innal mu'mina la ya'malu amalan yudabi alfai alfi hasana mu'mini yakan aikata aiki mai kyau guda ɗaya sai a saka masa da lada dubu sau 2000 sai ya karanta inna Allah la yuzlimu mithqala dharra wa in taku hasanatun yudha'ifha wa yuti min ladunhu ajran azima zai kai ga mutum abinda za a biya shi bai da iyaka saboda haka mutane a dage a rika yin ayyuka mai kyau don a samu zuwa lahira zuwa mai kyau a kiyaye miyagun abubuwa saboda tsoron abin da zai faru mu ba ke karanta wannan littafi wanda suka mutu sun je sun gano da kansu wanda ba su zo ba a bude musu fayil ba mu yanzu mu da mu ake yi don abin da ake waɗannan karka ɗauke shi kamar maganan mutan da ko wani magana daban da kai ake yi Allah ne ya aiko maka da wannan littafi alkur'ani daga fadarsa zuwa gare ka kai baligi mai hankali musulmi saboda haka idan an aiko wa ma'aikacin gwamnati takarda daga shugabancinsa ba zai yi bacci ba sai ya bude wannan takardar ya karanta in ba iya ba ya ba wani ya karanta masa ta haka ƙur'ani yake kowannen mu an aiko ƙur'ani nan zuwa gare shi ne ya karanta da kansa ya ji ko kuma a karanta masa a fassara masa kawai yadda ake a cikin wannan wata kuma yi amal misƙala zarratin khairan yara kuma yi amal misƙala zarratin duk wanda aikata mummuna ake ko da kamar gwargwadon ƙwayar zarra ne ko ƙwayar komayya ya rahu in bai tuba an yafe ba ya rahu zai gan shi wannan sura ta sauko wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ina zaman makka tare da aya 11 ga yadda take farawa bismillahir rahmanir rahim wal adiyati dhafa ubangiji yace yana rantsuwa da dawakin jihadi masu gudu dhafa wanda in suna gudu zaka ji cikin suna pop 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 shine dhafa walmuriyati kadha kuma na rantsuwa da waɗannan dawaki na jihadi su ne almuriyati masu ƙesa wuta da kofatansu in kofatansu yana buga duwatsu za ga wuta tana tashi kamar ana ƙestun wuta walmuriyati kadha walmughirati subha ina rantsuwa da waɗannan dawaki dai na jihadi wanda suke kaiwa hari da asubahi inna iza na wasa asabahul mudari Allah yana rantsuwa da waɗannan dawaki wal muriyati qadha wal mughirati masu kaiwa hari subha da safe wasarna bihi naqwa da wannan irin gudu nasu da shi suke tada kura su dawakin jihadi wasar na bihi jama'a da wannan irin gudu nasu da shi suke zuwa tsakiyar jama'a kafirai su yaƙe su halakar da su jawabin rantsuwa inna linsani shi dai dan adam jinsinsa
da kanudun mai wallahi mai butulci ne li rabbihi wa nimomin ubangijinsa وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد وإنه شيطان أدم كنسا على ذلك لشهيد يا tabbata abin da yake yin nan na butulcewa nimomin Allah ya tabbata shi ma yana yi har ma kafiran da kansu suna ce su ba su imani ba wa shaidu ala anfusihim annahum kanu kafirin sun wa shaida da kansu su ba su imani ba duk abin da zai same su kenan zai same su akan sun shirya tunda ba su da imani su da kansu wa kansu shaida ba su da imani wa innahu li hubbil khairi la shadid wa innahu na farko zamir yana daukan fiska biyu wa innahu inna allaha ubangiji tabaraka ta'ala yana sane da butulcin da kafirai suke masa wa innahu ko kuma shi kafiri shi kansa ya san butulcin da yake wa Allah wa innahu wannan kan guda ɗaya ne shi ainihin mutumin li hubbil khayl shadid mai tsananin son dukiya ne shi dan adam ولا يعلم إذا بوثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير shi wannan dan adam mai butulcin na wanda ya tabbata shi da kansa ya tabbata wa kansa mai butulci ne kuma Allah ya tabbata shi mai butulci ne kuma gashi da yawan son dukiya afala ya rama shi bai sani bane izabu usira ma fil quburi ran da aka ce za a tashin kiyama za a tada kaburburan mutane za a fito da su za a yi tashin kiyama wa hussila ma fi suduri an tabbatar da abubuwan da ke kirazan mutane wanda kirjinsa yake kunshe da kafirci yau mutum da sara'iru yau zai fito a fili wanda kirjinsa yake kunshe da imani zai fito a fili wa hussila ma fi suduri an tabbatar da abin da yake zuciyoyin mutane kenan inna rabbahum bihim yawma'idhin lakhabir inna rabbahum yawma idhin lakhabirun bihim ubangijinsu yana sane da abin da ake suke ciki tun daga duniya har lahira ba abin da yake buya wa Allah inna rabbahum bihim yawma idhin lakhabirun Allah yana sane da abin da suke aikatawa suratul qari'ah makkiyatun wa ashruha bismillahir rahmanir rahim al-qari'atu mal-qari'ah wa ma adraka mal-qari'ah yawma yakunu an-nasu kal-farashi al-mabthuth wa takunu al-jibalu kal-'ayni al-manfush فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية wannan sura da za mu shiga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana makka aka saukar da ita tana da ayoyi guda 10 tana farawa da haka bismillahir rahmanir rahim alqari'atu malqari'a wama adraka malqari'a yawma yakunu an-nasu kal farashil mabthuth wa takunu al-jibalu kal 'ayni manfush Allah yana farawa da alqari'a ranar lahira ranar tashin kiyama rana ce mai kwankwasa zuciyoyin mutane ta ba su firgita ta ba su tsoro yasa ake kiranta alƙari'a
shi yasa ake kiranta alhaqa shi yasa ake kiranta al-dammatul kubra shi yasa ake kiranta as-sakha duk da sunayenta ne na ban tsoro. alqariyatu malqariya ko ka san alqariyatu mai kwankwasa ko ka san mai kwankwasan nan kuma adireka ko an sanar da kai malqariyatu wace ce mai kwankwasan nan ranar tashin kiyama kenan yau mai kunun nasu kalfarashin mafsusi ranar da za a ga mutane sun fito da kaburburansu kamar da kwandoma wato kamar 'ya'yan fari ka annahum jaradun muntashir kamar dai da kwandoma fari sababbi inkisawa sun cika wuri haka za a ga sun fito da kaburburansu suna neman za su tafi inda za a yi musu hisabi ka annahum jaradun muntashir kamar 'ya'yan fari yau mai kunun nasu kalwarashin mafsusi ranar da mutane za su zama kamar 'ya'yan fari wanda suke shimfiɗe a bayan ƙasa ko ko irin farin nan masu shiga wuta yin sun ga wuta da daddare kalfarashin mafsusi wata kunul jibalu ran da za a ga aljibalu kal'inil manfushi duwatsu masu ƙarfin nan sun zama rannan kal'ini kamar dai gashi wanda aka nika shi ko kamar auduga wanda aka gurza ta zama a tafa haka duwatsu za su zama ba su da ƙarfi wata kunul jibalu kal'inil manfushi fa amma man saqulan mawazinuhu ranan wahala ranan tsoro ranan tashin hankali din nan amma ba a wurin waɗanda ba musulmi ba amma wajen musulmi kam Allah zai kawo abin da sauƙi alal kafirina ghairu yasirin ba sauƙi wajen kafirai amma wajen mu'mini fa amma man sukaran mawazinu duk wanda aka kai ma'aunin aka kai kayansa wajen ma'auni duk da shi za a auna duk wanda kyawun ayyukansa suka yi nauyi suka yi rinjaye munana ko shi wannan mutum fi ishatin radiyatin daga rannan ya shiga wata rayuwa mai daɗi wanda ya yarda da ita ina jin daɗin rayuwar ita ce rayuwar aljanna. Allah sa mu cika ayyukanmu mu samu nauyi mu sallame mu shiga aljanna. da an ba mutum takardarsa ta hannun da zai igra'u kitabiya don na karanta mun takarda ni fa an ba takarda an sallame sai aljanna yana karsashi yana jin daɗi a fama masa wani mawazinu huwa fi ishatin radiya wa amma man khaffan mawazinu amma mutumin da bai sa'a ba miyagun ayyukansa suka yi nauyi suka rinjayi kyawawan suka yi rashin nauyi to shi wannan kan fa ummu hawiya uwarsa inda za a mai da shi hawiya za a mai da shi kuma da ne kama iya ko kasa abin da kiransa hawiya ba wani abin kirki ba ne fa narun hamiyatun wata wuta ce mai tsananin kuna ita ce ake kiranta hawiya ɗin can za a kai wanda miyagun ayyukansa suka yi rinjaye kyawawa amma da ne kama iya narun wuta ce hamiyatun mai tsananin kuna. Alhamdulillah. Bismillah. Bagaimana cewa Allah ta rasu da Allah ta so mana Allah mai kare da mama da kuma bagaimana cewa yana son shi masa bayani game da sifofin sufaye. Sifofin sufaye. Sifofin sufaye? Sufi wani mutum ne wanda ya mai da lamarinsa ga Allah, yana yawan ambaton Allah, ya fuskanci Allah a cikin kowane hali nasa. Sufi daban, sufi shine masomin arifi. Sufi sai ya shiga ɗariƙa ya zama wasili, daga wasili ya zama arifi, sannan kuma ya ci gaba da neman matsayi wajen Allah a cikin matsayin walittaka. Shi ne ake kiran sufi mai gyara zuciyarsa
ribul hamanta zake wa zakara rabbi fasalli. Hakika wannan mutum kada fulaha ya yi babban rabutun da ya tsarkake zuciyarsa, ya tsarkake bakinsa, ya tsarkake halinsa, ya tsarkake ayyukansa. Wannan shine mutumin kirki. Wa zakarar marabbihi ya yi zikiri wa Allah, ya ambaci ubangijinsa kuma ya yi sallah. To wannan shine ake kiransa bawan Allah, wanda ake kiransa sufi din nan, sufaye din nan. Daga nan kuma sai su shiga ɗariƙan waliyai, sai su zama wasilai, daga nan sai su zama arifai. na? to a kan mai? amfanin maulidi, wato maulidin manzon Allah, masoya manzon Allah ne suke damuwa da shi, suke son sa, saboda Allah ya nuna mana duk abin da ya shafi annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowanne, kamar yadda Allah ya ce wa matan annabi, ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i, ya ku matan manzon Allah ba ku kama da kowace ɗaya daga cikin matan duniya. To haka maganganun manzon Allah ba sa kama da maganganun kowa a duniya, haka halayen manzon Allah ba sa kama da halayen kowa a duniya, haka ayyukan manzon Allah ba sa kama da ayyukan kowa a duniya, haka garinsa baya kama da kowane gari a duniya, haka littafinsa baya kama da kowane littafi a duniya. Saboda fifitan garin da aka haifi annabi sallallahu alaihi wasallam, Makka, shi yasa yanzu in ka yi ibada a Makka, maimakon a baka lada 10 a wani gari, domin kowane gari ka aikata aiki mai kyau daya, an yi alkawari za a baka lada 10. Man ja bil hasanati bal ashru amsalha. Banda Makka kam 100 za a baka. Dan me? garin manzon Allah ne, garin da aka haifi manzon Allah ne, shi yasa ya samu daraja a wannan garin. Da ya sake tashi ya koma Madina kuma, kowane aiki guda da ka aikata za a baka guda 1000 a maimakon guda 1, duk saboda garin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da ya shafi manzon Allah wata daraja ke gare shi a wurin Allah. Saboda haka malamai suka mai da ranar haihuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta fi kowace rana, saboda wanda aka haifa a cikin wannan ranar ya fifita ranar, ya kai ta can sama da zuhar. Saboda haka ne darajar ranar maulidin take da daraja, wanda suke soyayyar manzon Allah. Ko nan muna ganin mutanen duniya suna faɗin wani abu, wai birthday ko birthday, ranar aihuwar mutum ko, har suka yanka wani abu suna raba mutane, suna murna. birthday na wani yau shekarunsa kaza ne, to balle na annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda duk duniya da lahira suna rataye a zatin jikinsa sallallahu alaihi wasallama. Ai maulidi babban abu ne. Kana jin Allah yana cewa wattini waz zaituni wa duri sinina wa hazal baladi lamini. Allah yana rantsuwa da wannan gari amintacce, garin annabi kenan. innama umirtu ana abuda rabba hadhihi albaldati allazi harramaha. Annabi ya ce Allah ya gaya masa ya bauta wa Allah ubangijin wannan gari da ya mai da shi harami, garin da manzon Allah yake kenan. To daga duk abin da ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dole musulmi ya dauke shi fiye da kowanne. Saboda haka ake maulidi, a nuna wa Allah godiya alherin da ka bamu a wannan rana wanda ya zo mana duniya. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ranan ta sake kewayowa, muna sake maimaita maka godiya Allah akan abin da ka bamu na saukan manzon Allah a wannan duniya tamu. Kuma ai murna, ai sadaka, ai bi manzon Allah, a faɗi tarihinsa, don saboda malamai sun san tarihinsa, manya sun tarihinsa, amma wanda ba su yi karatu ba da yara ba su san tarihinsa ba. Amma a wannan lokaci za a karanta wa mutane su ji tarihin manzon Allah, wanda ba su yi karatun ba su ji da kunnensu, yara kuma su tashi da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wanda ba musulmi ba ko in sun ga gari ya kaure mota ta rasa ta inda za ta shiga, lafiya ce ai birthday ne na Muhammad, oh prophet Muhammad
sai su kada kansu. To daga nan sun san girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In sun wuce wannan gari da kyar, garin gaba ma sai su rasa yadda za su shiga. Menene haka? Ai abin da muka wuce wancan garin shine ake a nan garin ma. Shine birthday na Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ya kamata kowane mutum a san shi da son manzon Allah musulmi, ya so manzon Allah, ya so duk abin da ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine amfanin maulidi. Annabi da kansa an tambaye shi, muna ganin kana yin azumi ranar litinin da ranar alhamis. Ya ce ranar litinin rannan ne aka haife ni. Kullum mako kenan sai ya yi maulidin kansa, da azumi kuma yake yin maulidin, ya gode wa Allah. Haka kuma alhamis kuma ce ranar da ake tara dukkan ayyukan ibada ne za a kai su wurin karba. Ina so a kai ibada ta tana tare da sabon azumi. Da wannan jinka to game da maganar zikirin juma'a, mai tambaya na cewa shi makiyayi ne ko lokaci a cikin daji na kiwo zai samu gama yin zikirin juma'a da ya kamata ya yi. Ai mai kiwo yana iya sa carbinsa a aljihu. Idan ya yi sallar la'asar aka jima ya ga ranar ta yi kusan faduwa sai ya fito da carbin, yana bin shanunsa yana kirga la ilaha illallah har ya kai ya fara ya ce ya yi niyyar yin zikirin juma'a, ya fara da fatiha da istighfari na irin na wazifa guda uku da salatul fati guda uku, sai ya kama la ilaha illallah la ilaha illallah ko bai bayyana ba da yake shi kadai ne, ya girga carbinsa ya ga ya yi cikin carbi guda 10. Idan rana ta fadi ya yi la ilaha illallah 1000 kenan, to ya isa sai ya addu'a. In rana ba ta fadi ba ya kara ko 200 ko 300 ko zuwa 600. Amma kiwon shanu baya hana zikirin juma'a. Bismillah. Na jinka. Wato lazimi abinda ake so a karanta salatul fati. Salatul fati nan tana da wata fadala wanda ta ɗaran ma sauran salatoti yan uwanta. Haka Allah ya ce wallahu faddala ba'dakum ala ba'din bil rizqi. Allah ya fifita junanku a cikin arzikin zuwa duniya, kujan mutanen duniya. Ya ce wa laqad faddalna ba'dun nabiyina ala ba'd, mun fifita annaba da junansu. Tilkar rusul faddalna ba'dhum ala ba'd, manzanni ma mun fifita su da junansu. To haka salatoti ma an fifita su da junansu. Salatul fati na daga cikin fiyayyun salatoti wajen samun lada mai yawa. Yanzu idan an zuba takaddun kuɗi a gabanka a baka jaka empty, ko ku a baku jaka empty, ga takardun 1000 a watse, ga 500 a watse, ga 200 a watse, ga 100 a watse, ga 50, ga 100, ga 20. An ce kowa ya ɗiba ya cika jakarsa. Da wanne za ka fara? Wani kuma ya ce to ai in na ɗabi 1000 ma canji zan yi, to bari ɗabi canjin. Sai ya ta ɗiban canji yana cika jakarsa. In an je yan juye wane ne ya cuci kansa, wane ne ya ci riba? Wanda ya ɗauki canji da ya cuci kansa. Wannan ko wanda ya zuba 1000 ya ci riba. Saboda haka kar mutum ya zaɓi wani salati ya yi lazimi da shi, amma lazimin ya yi, amma dai ai baka kyauta ba, tunda ka hana wa kanka samun lada mai yawa. Sallan janaza in an zo karanta kabbara za a yi da farko, don kabbarorin guda 4 za a yi. Da yi kabbara na farkon nan a wajen masu usul abinda za a karanta fatiha tukuna, sannan ka ci gaba da ce Allahumma ghfir lahu warhamhu wa tub alayhi wa afu anhu waj'al jannata ma'ahu, kai ta masa addu'a. Kabbara ta biyu ma ba sai ka karanta fatiha ba, wannan addu'o'in su za ka yi ta yi masa. Da kabbara ta 3 da ta 4 duka sai ka yi salatin annabi, ka kara da salatin annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ka yi sallama.
masu furu'a kuma sun ce wai ba a karanta fatiha a sallan janaza. to masu furu'a da suka faɗi haka sai masu usul suka ce musu ai annabi ya ce sallan da ba karanta mata fatiha ba ta zama khidajun, ta zama ta tafi a banza. wannan kuma muna ganin sallah ce abinda ba ta da shi ruku'u da sujada, amma sharuɗan sallah duk sun cika a sallan janaza. dole sai da arwala, dole a fuskanci alƙibla, dole ba a magana, za a yi kabbaran harrama, za a yi sallama. ta zama cikakkiyar sallah sai dai ba ta da ruku'u ba ta da sujada. saboda haka a karanta mata fatihan nan don kar ta zama khidajun batila. aha sai tambaya da karatun magana mai tambaya na cewa mace ce aka ari mahaifarta sai aka sa mani na mace aka sa cikin wurin da wasu mahaifarsu da to mai tambaya na cewa menene alakan wannan matan da yaro a wurin gado? a wurin mai a wurin gado irin yadda ake a zamani wato da shayin ake nan ko wato ainihin waɗanda suka kawo wannan maganin suka zuba shi ne maniyin namiji da maniyin mace da aka zuba a cikin wannan ma'aifa. ai ita matar ta tabbata ba ɗanta ba ne, ita ta ba da aron cikinta ne ko kuma haya ko kyauta. ta san ai ba ɗanta ba ne, tun da ba ɗanta ba ne ai ba zai gaje ta ba. yi namijin nan uba mai maniyi shine zai yi gado, shine wanda aka ɗauki maniyinsa. yanzu wurin tambaya ita matar da ta ba da maniyinta haɗe da namijinta ita ma za ta yi gado, in ya tabbata ita ce uwarsa ita ma za ta yi gado. amma uwar da aka ba ta ajiya ita ba za ta yi gado ba. tambaya cewa shi matafiye ne ya tafiya sai ya yi yana sallah kuma masallacin da ake sallah masallacin wadancan mutane zai yi sallah shi wato waɗancan mutanen da ake faɗa mutanen izala kenan. tsakaninmu da mutanen izala akwai hadisai guda biyu. akwai hadisi wanda ya ce sallu ala man qala la ilaha illallah, sallu khalfa man qala la ilaha illallah. duk musulmin da ya wuce gaba zai yi sallah mai faɗin la ilaha illallah yana sallah ka bi shi sallah. duk musulmin da ya mutu jama'a musulmi suna yi masa sallah shi ko yana faɗin la ilaha illallah kamun ya mutu yana sallah kamun ya mutu ka yi masa sallah. to wannan hadisi ami kenan. sai aka samu hadisin da ya masa taksisi. hadisin da ya masa taksisi ya ce man qala li akhi ya kafiru faqad ba'a biha ahaduhuma. duk musulmin da ya faɗa dan uwansa kafiri to mutum biyun nan yanzu nan ɗayan su kafiri ne a wajen hukuncin Allah. shi wanda aka ce masa kafirin na aka bincika ba kafiri ba ne, kafirci ya koma wurin wanda ya faɗa masa kafiri, domin ya rena la ilaha illallah da mutumin ne yake faɗa, ya rena sallolin da mutumin ne yake sallah, ya rena zakkan da yake, ya rena azumin da yake, ya rena hajjin da yake in ya taɓa yi, ya rena karatun Qur'ani, ya rena duk da sha'irul islami, ya ce ba su da amfani, ya rushe su, ya mai da shi kafiri. to wanda faɗi haka in wancan din ba kafirin bane, kafirci ya koma kansa, amma ba za ga ya masa ba sai ran da zai mutu. ran da zai mutu ba wanda zai ce masa kafiri sai ran da zai mutu, domin wanda duk ya ce masa kafiri shi ma ya yi laifi irin na wancan. su sun ga musulmi sun yi sallah amma duk da haka sun ce musu kafirai, ba sun yi laifi ba. kai kuma sai ka ga dan izala ya yi sallah in ka ce masa kafiri ba kai ma ka yi laifi, sai ka yi shiru ka bari sai ranar mutuwa zai gani da kansa. saboda haka ranar mutuwa za a gaya masa annabi ya ce dukkan musulmin da ya faɗa musulmi kafiri ɗayansu ya zama kafiri. ga waɗannan mutanen da kace musu kafirai ba su zama kafirai ba, suna sallah, suna azumi, suna zuwa hajji, suna karatun ƙur'ani, suna haddacewa, saboda haka ba su zama kafirai ba. kuma annabin ya faɗi magana ta ƙare. to yanzu da kai da su wane ne kafirin? gashi yau za ka mutu. da kai da su wane ne kafirin? annabi ya ce da ɗayanku kafiri ne, su ba su zama kafirai ba dai. gashi mun haddace ƙur'ani, kafin ya haddace ƙur'ani ne? ba ya haddace ba a barin kafiri ya haddace ƙur'ani, Allah ba zai bari ba.
Allah ya hana kafiri zuwa Ka'aba ma balle ya haddace Qur'ani. Saboda haka idan ka gane su ne ba za ka bi su sallah ba za ka ce musu kafirai ba. Don ka bi su sallah ka karyata hadisin da ya ce ɗayan ku ya zama kafiri. In ka ce musu kafirai kuma kaga sun yi sallah ka ce musu kafirai kai ma ka yi laifi. masu tambaya suna cewa mutum ne ba da lafiya yana kwance ana ta masa addu'a Allah ba shi sauki shi ne suka ce za su iya farawa da lafiyar filu kan neman lafiyarsa A sai dai azumi za su iya yin azumi da cewa da nufin Allah su yi bakacin yin azumi Allah ya ba shi lafiya, amma sallah kan ban sani ba. Domin sahabbai sun je gaida Hassan da Hussein ƴaƴan Sayyidina Ali da Fatima suka gaishe su suka ce to dukkanmu nan kowa ya alƙawarin abin da zai wa Allah azumi nawa za mu yi mu roƙi Allah ya warkar mana da waɗannan yara. Duk suka ɗauki azumi uku duk ko sai da suka biya shine ma ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما واسيرا انما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. kuma sun yi azumi uku su sahabban da suka je suka yi wannan alkawari kuma Allah ya warkar da Hassan da Hussein. masu tambaya cewa akwai malamin da yake cewa Allah ya sani wa wanda ya dafa madara ta moke gano Allah ya tsine wa wani wanda ya dafa madara a cikin moke girmo shi suka yi neman bayani a wani shi wannan magana haka ne? A ni ban taba jin an ce duk wanda ya dafa madara ya yi laifi ba, ban taba karantawa ban taba ji ba. Shi ko wanda ya ji sai ya nemo dalili ya kawo, don mutum baya haramta abu sai ya samu dalili daga Qur'ani ko daga hadisi. wala taqulu lima tasbihu kadhiba hadha halalun wa hadha haramun litabtalu wallahi kadhib. Kar ku yadda wani abu kaza haramun ne ko halal ne sai kun gani a Qur'ani ko kun gani a hadisi. In ko ba ku gani a Qur'ani ba ko gani a hadisi ba kun yi Allah ƙarya kenan. Duk wanda ya Allah ƙarya ba zai samu babban rabo ba. A ba sani sa bai sani ba, in bai sani ba annabi ya ce rufi an ummati al-khata wa an-nisyan mastukrihu alayhi. Allah ya dauke wa al'umma ta abu uku, ya dauke musu abinda suka manta suka yi amantuwa da abinda suka yi a kuskure da abinda wanda fi karfi ya sa su dole suka yi. Allah ya dauke musu wannan laifin. In dai bai sani ba aka sa masa takardun ƙur'ani ya taka akan bai sani ba, to waɗanda suka sa ni in sun sani to su ne da laifi, in su ma ba su sani ba shi kenan ya tafi haka. Wanda ba ya sallar tarawihi ai farala ne. Annabi ya ce man kama ramadana imanan wa tisaban gura lahu ma taqaddama min zambi. Duk wanda ya sallar tarawihi wato qiyamul layli tarawihi Allah ya yafe masa zunubinsa. Wannan wanda bai yi ba shi ya cuci kansa, bai samu wannan addu'ar ba. Sai ka fara daga bakin wannan da bayan cewa ne hukunci wanda baya son sai da Abubakar da Umar da Usman da Nana Aisha a to wannan wata kungiya ce wata ke da wannan irin abubuwa. Wato zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da aka yi rasuwa, lokacin da manzon Allah ya bar duniya, ba wani jiki da ya yi asara kamar jikin Fadima, don Fadima yankin jikin annabi ne sallallahu alaihi wasallam minni. To sai ya zama sahabbai bayan sun nada sayyidina Ali, bayan sun nada sayyidina Abubakar shugabansu, to sai sayyidina Ali ya zauna shi wajen matarsa yana karban gaisuwa Fadima.
kuma banu hashim yawancin sai suka tare wajen su sai azuma fada guda biyu, ga fadan abubakar wanda sahabbai suka nada, ga fadan fadima wanda ita tafi kowa yin asara a duniya, ba wanda zai ce ubana ya mutu sai ita kadai. Saboda haka aka zauna har wata 6 a cikin wannan hali, har sai na umaru yana gaya wa sai na ali, in baka zo kayi mu baya ba duk abin da baka zaton za mu yi maka. To dama annabi ya gaya mata ita fadima ita ce farkon tafiya lahira bayansa. To ya rasu a cikin watan rabiul awwal, ta rasu a farkon watan ramadana. To bayan ta rasu da daddare sai na ali ya yi mata janaza da shi da jama'arsa. Da safi aka gaya wa abubakar aka ce ai ga na fadima ta rasu, har ai mata janaza. To gaba sai na ali ya aika ya ce ku ce ma abubakar ina kiransa ya zo, amma ya zo shi kadai. da haka je a gaya masa ya ce zan je, sahabbai suka ce ba za ka je kai kadai ba, ba za ka je kai kadai, ce wallahi ni kadai zan je, tun da ya ce je ni kadai ba wanda zai bi ni. Ya ce shi kadai har gidan sai na ali ce gani, an ce kana nema na, ce abin da ya sa nake neman ka tun da wannan abu ya faru, jama'a ga abin da suke faɗa, ga abin da suke faɗa, ga abin da suke faɗa, abin da nake so yanzu ka kawo hannunka in maka mu baya, ba za mu zama farkon wanda suka raba al'umma annabi ba. To sai ya masa mu baya, sai ce ina roƙonka, shi abubakar kenan, ina roƙonka ka je cikin jama'a ka yi haka cikin jama'a kowa yana gani. Sai na ali ya je da la'asar a cikin jama'a ya yi mu baya, sai wannan wutar ta mutu. Amma duk da haka waɗanda suka zauna waɗanda ɗin sai suka riƙe wannan, suka ce ai waɗancan su mutanen sahabbai ne, mu ko mutanen annabi ne, mu ne shi'a na annabi sallallahu alaihi, mutanen gidan annabi. To sai ya zama an samu wani suna daban na irin waɗanda suka riƙe wancan riƙo na farko. To da aka zo zamanin sayyidina usmanu sai abun ya yi tsanani, ana mutane sai su je daji su kwanta, su ɗauki rana jikinsu ya canji, sai su ɗauki wata takarda su je kamar misira suna kuka suna gaya mutane ga abin da sayyidina usmanu yake wa matan annabi, ga abin da sayyidina usmanu yake wa matan annabi, suna kuka. To sai wannan abun ya zama wai masu tausayin gidan annabi da matansa su ne shi'a, waɗanda ba haka ba kuma su ne ahlus sunna ba shi'a ba. To saboda haka ne ake cewa su wanda ake faɗa musu shi'a ɗin nan, wai aka ce ba sa son abubakar, wai ba sa son umaru, ba sa son usmanu, ba sa son aisha, ba sa son hafsa, ba sa son ma yawancin waɗansu sahabbai, sai dai sahabban da suke na ahlul baiti. To wannan annabi ya hana a rena sahabbansa, yana faɗa yana ce lau an faka adukun misla udin zahaban, da ɗayanku zai yi sadaka da udu ta zama zinariya, ya sadaka da ita, wallahi mudu ɗaya na sha'ir wanda sahabina ya bayar ladansa ya fi ladan wannan wanda ya sadaka da udu tana zinariya. Ko wanda ake wa faɗan ba shi ma sahabi ne ba, amma wannan sahabin da ake karewa ya riga shi ne. as-sabiqun as-sabiqun ulaika al-muqarrabun. To saboda haka hadari ne mutum ya ji a zuciyarsa baya son abubakar, baya son umaru, baya son matan manzo Allah guda biyu, da ummul hafsa da ummul aisha. Wato su sun zama mene ana kiransu ummul mu'mina ko, wanda ya ƙi su ta zama uwarsa, ce sun zama uwarsa. To tun da wasu zama uwarsa ya zama musulmi zalla, shi ba mu'minun bane kenan. In an ce musu ummahatul mu'minina, to shi ko yana zagin su, to shi ya zama musulmi dai, su ko ummahatul mu'minina ne, ba kyau. mutum ya yi ga zakan dabbobi sai ya ba wani daya, ya ba wani wanda aka ba sai yana son sayar, shi wanda ya ba da zakan ko zai siya. Ai in mutum ya fi da zakkan abun ba zai sake dawowa hannunsa ba, ko ta kowace hanya, sai dai hanya ɗaya, hanyar gado. Ka fi da zakka shanu, ka ɗauki saniya ka ba ɗan babbanka ko ɗan babanka zakka da ya halatta ka babu.
mutumin da ya fidda zakkan da ya mutu sai ka rasa mai gadonsa sai kai da ya baka saniya to saniya za ta koma a wurin wanda ya bayar din ta hanyar gado, wanda ya bada gadon bai da zai gaji wanda aka ba din saboda shi danginsa ne, to banda ta hanyar wannan gadon ba a abin gado ba abin sadaka ba ya dawo hannun mutum. ba yi wa mutum ya fidda zakka sannan ya komo ya saya, kuma ba dama ka sai da zakka ka raba kuɗi don ba kuɗi ka fidda zakka ba dabba ne, to ina dabbar take za ka sai da dabbar mutane ka ba su kuɗi. mutum ya tare da malaminsa amma sai ya cewa malamin nan baya kulawa da sallah wani lokaci ma baya yin sallah shi zai mai biyayya ta yin almajiri da malami ai sai ma ka rabu da shi, ba magana biya ake ba, la da atal makhluqi fi ma sai khali, ai ma sai ka rabu da shi ta hanyar dabara, baya ganin ka yau baya ganin ka gobe ya ganka jibi, baya ganin ka yau baya ganin ka gobe baya ganin ka jibi ya ganka gata, da haka har ya gane ne akwai wani abu da za ka yi, kuma za ka yi ja da shi ka ce ba na damu da sha'aninka na ga ba ka sallah, ba za ka yi haka ba don malaminka ne, ba za ka ce masa mutunci ba sai waɗansu su faɗa. mutum ne kullum safe zai yi wanka sai ya yi wasa da zakuntansa ya fi da mani sannan ya gama sai wankan jaraba shi ne ke tambaya shi da akwai laifi. A to ai ba a ce ya yi haka ba, wasa da mutum ya wasa da mazakutansa ya fi da mani ai ba a ce a yi haka ba, kuma wankan janaba wanne zai yi, maniyin da ya fitar da kansa shine zai sa shi wanka shine ko ya fitar da wajen da kansa, to fitar maniyi da kai mutum ya fitar da maniyinsa da gangan lalle zai sa shi wankan janaba, amma ya zama al'adarsa ai ba kyau, ya zama dama an ce mutum yana kiyaye mumini yana kiyaye farjinsa ba zai amfani da shi ba sai akan matarsa ko kuyangarsa, to kaga hannun nan nasa ai ba matarsa ba ne ba kuma kuyangarsa ba ce, saboda haka laifi ne. mutum ne ya lura suwa sai ya bar wasu cewa gidan da yake ciki ya ci bashin banki, idan ya rasu yaran su sai da gidan su biya bashin banki, to su kuma yaran wai kanana ne ba su kai su mallaki wani gida ba, to kuma sai mahaifin ya rasu shi suke tambaya cewa ya za su yi yanzu tun daga shi nan suna cikin gidan kuma ga wasicin da uban ya bar musu. A ubakan ko bai bar wasici ba ai banki ba za su bari ba, za su zo su nemi kudin gidansu, za su nemi kudinsu, sannan sai a samu waɗansu mutanen kirki su taimaka a har haɗa kudi a biya musu su marayu, a biya musu gidan a tausaya musu, a samu mutanen kirki su har haɗa kudi su biya musu, inda gwamnati mai tausayi ta ma in kuma da wata gwamnati mai tausayi ne ta biya musu, amma banki ba za su bari ba, su ko yaran ina za a zubar da su, sai dai in suna da wani wan uba ko kanin uba wanda zai ɗauke su. iyalan marigayi alhaji musa baban kiyare boko benue state sun kawo da tara da duwa guda daya su ce ma baban su addu'a Allah ji kaza ne. Amin, Allah masa gabara, Allah ji kansa, me sun kawo wani? Akwai Salihu a Mora, shi ma yana so ce sa addu'a yana son Allah ya sa ya samu aikin yi. Allah ya ba shi aiki yi. Akwai wanda ya kawo Qur'ani shi ma ya so a masa addu'a. Duk dai muna neman addu'a, mun zo tashi da mu yi ma kanmu addu'a gaba ɗaya da mu da su duk gaba ɗaya. Akwai jama'a da yawa suna son addu'a ta tashi. Duk gaba ɗaya za mu yi addu'a. Allah ya mana gabara, Allah ji ganmu, Allah ya iyayenmu da iyayenmu da malamanmu da malamanmu, Allah ya saka shi wurin da alheri, Allah ji ganmu musulmi maza da mata rayayyu da matattu, Allah ya biya bukatun mu ya biya bukatun masu neman addu'a wurin mu albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali, Allah ya kiyaye mana kasar mu, Allah ya kiyaye mana addinin mu, Allah ya kiyaye mana jama'ar mu.
albarka annabi sallallahu alaihi wasallam Allah biya dukkan bukatun masu neman addu'a Allah biya musu bukata Allah biya mana bukata Allah kiyaye mu wanda muke tsoro Allah ya ba mu wanda muke nema Bismillahir Rahmanir Rahim alhamdulillahi rabbil alamin فاتحة صلاة الفاتحة نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أمرك والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.